sisa duniya. Wayo, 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 sisa duniya ne, mai gidan mutane, zanka yayi zane, shehu ya kake ne, na rike gani da yara bada sanka na rike ya sise. Sise, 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 kai, ya, kai, mai gidan mutane, sise ya kake ne, dan ka yayi zane har abada kai na sa rai na sise. Rabbana abun bauta, Sise, mai biyan bukata ta, Sise, kai ka kage ummata, Allah na sani kana jina, Sise, Rabbu zana yo roko, dan wanda shi ka ba sako, Allah hikima ta lillin koyo gun Sisa zani kai sako, Sise, Rabbu kai salatinka, Sise, al'aminu bawanka, Sise, Mahmudi Sidi zabinka shi na rika zuci ko kaka, Sise, Allah ka sa da alil har ashabu su ne sai Allah ka sa da du malamai na bambarin su koya ne ai tijani mai agun kalla zai can su fa barkalla lana adali ni wallahi san kuna rike sosai farhama mai gidan kowa zai kinka ya zamo wawa ko da ku zana zamgawa ni wallahi ba ni canjawa ya bulfutu himadalla maula ya shewa Abdullah har malam sayyidi gata na shine yake ta daura ni Maula ya kara taza ni in nai kuskure ka saita ni duk sanani da juya zamani kar ana ni rera wakar ku shehu to da himmar ku zai zani kara gaida ku Allah ka sani akan haku nike makiya su daina tuda ni kowa ya kama aikinsa zai nawo shehu ne sisa wallahi bani yin wasa na rike san ka sisa koya dai shehu to ka zauna dai sha zama ka huta dai laushi yaban kaunar ka a zuciya ta amma dai dai akwai yawan wasa na yana ta sa'insa kaunar ka bani yin gasa aiki na ka zan yi ba wasa shehu kai kadai gayya ma turkuda su koyaya ka ci su ka baje ƙaryar makiyanka kowaye wallahi kun ji wawaye zai hattara fa mugaye dan sisa ya zamo maye zai iya cinyawa kowaye sai rabbana ya zaba dai aikin sawa yake yi dai shine yake yaban annabi babu gaban shi wani kowaye zai hassada ka koma ta ba mu taka ko da can sisa mun rike gayya shine ya share kukanmu arziki na Allah ne wai dan ba kudi sun kyale ni kowa yana ta kyale ni dama fa bani san burge ku kawai na burge shehi na ne yake ta damuna sai za ya share kukana komai na so yana yi min na gode ga kai na kare dan anti mai batu bude mai sa maza su har harde dan wasu na ga ya dode dan ka ce wa shewa Allah ne dan ba shi domin kamun shi sai ka saga na wane shi har ma suna faɗin kai shirka musulunci ma na fidda ka ai rabbana yana kallo mai yanka zan yi wagwalo I love you ina san ka tun da ka rike shabana rayuwa da shehu sirri ce zai sansa shi ya tantance wasu na kiran mu shirka ce don mun so shi wai mun gurɓace komai za ku ce min dai dai na a har kai dai komai wuya na so dai har abada ba za ni daina ba wallahi sisa shehi ne ƙaunar sama jarabta ne
yin sisa kau bala'i ne domin me shi ya gaggane. Zizai shehu kara amsa min, addu'a ta kara karba min. Komai wuya ka tsaya min har abada yana ta kaunar ka. Sisa kara saita ne, na mace ka daidaita ni, ko na mace ka saita ni, kar jama'a su dinga kafurta ni. Wallahi ne na san ka, mai gida uban wanka. Wa yake da kaunar ka, duniya ta kyale sa. Bai san ka zani so baba, kin ka ni ba za na yi ba, begen ka ni ba za na yi ba. In ka nufe ni shi kenan, ka nufa na huta nan, zan tsaya a baitin nan. Ka nufa kwa shi kenan, zan zarce zuwa gaban kenan. Yes, oh Sise, mai gida a Sise, oh Sise, ah Sise, oh Sise, ya Sise, ai uban ado Sise, Shado Hassan Sise, Shado Sise, mai gida Sise, garkuwa zan tsaya da himmarka, bani kasa aikinka. Al-Mustapha ya rera taye dan sayyadi amininka. Sauta na sha'irai ne bai san ka mai yawan rauni, amma ka kara ta zani Madina ka kai ni shehu dan Allah. Zai shehu dan shehu, bai cuta mamma yau ma dai. Ga Mustapha ki shine dai, mai san ki ne kwarai mamma Fatiha ki kara shaida ne. Wayo, wayo, mama.